ruwa biyu. Waɗannan abubuwa guda 7 sun ishi mutum kar ya ci kayan kowa, sun ishi mutum kada ya zalunci kowa, sun ishi mutum kada ya zagi kowa, sun ishi mutum ya takure ya koma ɗaki shi kaɗai ya zauna banda bautar ubangiji ba abin da zai yi. Wallahi sun matallahi kun gan ku samari kuna cikin haɗari. Yar karamar kanwata ki zama tamkara ku yayin lalibe daga kin yi harba da abin farauta ki rikide ki koma gida yayin da kika fita filin daga ki zama damusa kin san rayuwa ba ta da tabbas a ranar bikin ajo ne ake kira da kalangu karki saurin taka rawa zakin ganga idan yayi yawa tana iya fashewa kin ga hakan ba daidai bane sai dai amma baka sani tsalle ɗaya fa ake a fada rijiya sai ya tsalle 1000 ba a fito ba. Dattijo arziki kare ne nufa kwatanniyar kura wala Allah ya sha ruwan lafiya ko kuma ya sha duka. Na gaji da harka da ku domin ina so in yi wa rayuwata kyakkyawan gini. Ba a kwayewa Jabir baya haka kuma ba a tafiya da Jabir a daina. Mu ne masu kisa babu dalili. Kamar wannan kayan Jabir ya rinka bude muku ido ni ai ya sanni bai sai rainan hankali ba. Da kyau dan saurayi. Ya kake so a yi kenan? Ku bazar da shi mu daga wayar su bai. In danne in yanka a gaban ta wallahi ba ta san adadi ba. Ya kamata a yi masa tsoman biredi da shayi a girka ruwan zafi a tsoma mun shi. Yaron nan bayi da imani. Ruwa biyu yana nan tafe.